Inalillahi waiianah Illaihi Raji'una. Kullu nafsin za'iqatul maut. Gaskiyar Rasuwar tsohuwar Jarumar wadda ta dade ana yi da ita a masana'antar Kaniwut wato Saratu Gidado wacce aka fi sani da suna Daso. Mun samu sanarwa daga kafar watsa labarai dake jihar Kano na tashar Rahama Radio Kano cewa yanzu Allah ya yi wa Fitacciyar Jarumar fina-finan na Hausa Saratu Gidado rasuwa. Kuma za a yi jana'izarta ƙarfe 4 na yamma ranar 9 ga watan April 2024. Allah ya jikanta da rahama ya sa ta huta. Amin. Sannan kuma mun ƙara samun sanarwa daga makusancin marigayiya Saratu Gidado. Ya ce marigayi inda aka ce marigayiyar wato Saratu Gidado lafiyar talau babu wata rashin lafiyar da take yi. Lokaci guda ta rasu a yau Talata, kawai dai ta kwanta bacci bayan ma ta yi sahur tana ɗauke da azumi kenan. To kawai kuma daga baya sai aka ga Allah ya yi mata rasuwa. Muna fatan Allah ya jikanta da rahama ya sa ta huta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙarawa domin samun labarai a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode.